cikin ƙasar da ke tsakiyar Arewa, inda ƙasa ke shimfiɗe kamar shimfiɗar takarda, akwai tsohuwar masarauta mai cike da tarihi, al'adu har da daraja. Wato ba kowace ƙasa ba ce wannan, sai dai ƙasar da ake kira da Zazzau a yau. Tarihin Zazzau ya samo asali ne tun ƙarni da suka shuɗe kafin bayyanar Turawa, lokacin da ƙasar ke cike da masarautu masu cin gashin kansu. A lokacin ƙasashen Hausa guda 7 ne, wanda aka fi sani da Hausa 7. Akwai su Daura, Kano, Katsina, Rano, Gobir, Biram da Zazzau. Zazzau ta yi suna ne wajen sana'ar cinikin bayi da kuma kasuwanci tsakanin yankin Sudan da yankin arewacin Afirka. Mutane masu jajircewa da hankali sun kasance masu kyakkyawan tsarin mulki da riko da al'ada. A cikin labarin da muka samu, ana cewa dutsen Kufaina nan ne asalin tushen Zazzau. Ya samo asali ne daga masu ƙere-ƙere, har suka zo suka ƙera wani ƙarfe da aka sa ma suna Zazzau. Daga bisani kuwa aka fara kiran yankin da suna Zazzau. A lissafin sarakuna kuwa, Gunguma shine sarkin Zazzau na farko a tarihi. An samu ci gaba da dama, sarakuna sun shuɗe, ko ya zo da nashi salon tsarin mulkin. Wasu kuma tabbatar da iko da tsarin mulki a cikin gida. Lokaci ya kawo mu zamanin Sarauniya Amina. A zamanin Amina, Zazzau ta zama cibiyar kasuwanci, faɗaɗa yaƙin soja da daraja a duk faɗin ƙasar Hausa. Ana cewa ta gina katanga a kusa da Zariya da wasu manyan garuruka don kariya daga farmaki. Ta kuma kafa alaƙa da wasu masarautu kamar Kano, Katsina da Borno domin inganta tsaro da kasuwanci. Bayan zamanin Sarauniya Amina, Zazzau ta shiga wani salon babi na tarihi, mulki da kuma tsarin sarauta. Amma girmamawan mata da rawar da suka taka a tarihin masarautar ta kasance abin alfahari har abada. Tsarin mulkin gargajiya na Zazzau ya kasance mai tsari, wanda ya haɗa al'amarin addini, al'ada har ma da siyasa. A saman wannan tsarin akwai sarki, wanda aka fi kira da mai martaba, sarki da ke da ikon ƙarshe kan al'amuran ƙasa da addini. A ƙarƙashinsa kuwa akwai manya-manyan mukamai kamar su waziri, galadima, madakin Zazzau, makama, magajin gari da sauransu. Wannan tsarin ya tabbatar da cewa duk wani lamari, daga sha'anin yaƙi, zamantakewa har zuwa addini, yana da wanda ke da nauyi a kai. A cikin wannan tsari, addu'a da al'adun gargajiya sun kasance ginshiƙi. Mutanen Zazzau sun gaskata cewa ikon mulki daga Allah ne, kuma sarki ne uban ƙasa. Wannan aƙida ta sa duk wani sarki yana da nauyin tabbatar da adalci da kula da marasa ƙarfi da tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasarsa. Fadar Zazzau ta kasance tamkar cibiyar tunani da hikima. A can ne ake gudanar da shawarwari, yanke hukunci da kuma karɓan baki daga sassan duniya. A wasu lokuta kuma, sarakunan Zazzau suna karɓan jakadu daga masarautu kamar Kano, Borno da Nufe, wanda shi ke nuna alamar Zazzau ta samu karɓuwa a masarautunsu. A cikin wannan lokaci ne kuma aka fara samun tasirin musulunci a ƙasar Zazzau. Malamai daga Tumbuktu, Katsina, Kano suna zuwa don yada ilimi, suna koyar da Alƙur'ani, fiqhu da ilimin tafsiri. Wannan ne ya buɗe ƙofa ga wani sabon zamani, zamanin ilimi da addini. Zazzau ta fahimci cewa ƙarfi baya cikin takobi
kaɗai, amma cikin ilimi, gaskiya da tsoron Allah. Wannan haske na ilimi ne ya zama tubalin da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo zai taɓa daga baya, wanda ya sauya tsarin mulki gaba ɗaya a ƙasar Zazzau da sauran masarautu. Lokacin da hasken musulunci ya fara bayyana a ƙasar Hausa, Zazzau na ɗaya daga cikin masarautu da suka amfana da wannan sauyi na ilimi. Musulunci ya fara shigowa sannu-sannu ta hannun malamai da 'yan kasuwa daga Arewa da Gabas, musamman daga Borno da Kano. Mutanen Zazzau sun karɓi musulunci da girmamawa, amma kamar sauran masarautun Hausa, addinin gargajiya ya ci gaba da rayuwa tare da musulunci na wani lokaci. A cikin wannan lokacin, malamai suka fara kafa makarantu, suka koyar da karatun Alkur'ani da karatun fiƙihu har da tauhidi. A farkon ƙarni na 19 an samu wani babban malami daga Gobir wanda tarihin duniya ya san da sunan Shehu Usman ɗan Fodiyo, mutum mai hikima, ilimi da tsoron Allah. Shehu ya yi kira ga malamai da sarakuna da su tuba su koma ga adalci da gaskiya da bin tsarin musulunci. Sai dai ba kowa ya amince da wannan kira ba. Wasu sarakuna sun ji tsoron cewa jihadin zai rage musu iko, wasu kuma suka ɗauka da girmamawa. A wannan yanayi ne jihadin ya fara ƙara ƙarfi kuma ya bazu daga Gobir zuwa sauran masarautu, kai har zuwa Zazzau. A lokacin jihadi, Zazzau ta kasance ƙarƙashin wata sarauta mai ƙarfi, amma da alaƙa da al'adun gargajiya da wasu halaye da malamai suka ɗauka a matsayin saɓanin musulunci. Sai dai malamai daga Zazzau da ke goyon bayan Shehu suka haɗu da masu jihadi, suka shiga fafutuka domin tabbatar da mulki bisa tsarin addinin musulunci. Daga ƙarshe, bayan faɗa da yarjejeniya masu yawa, Zazzau ta shiga cikin daular Sokoto, ta zama ɗaya daga cikin muhimman masarautun daular musulunci a Arewa. An naɗa sabon sarkin musulunci a Sokoto, yayin da aka bar sarakuna a Zazzau su ci gaba da mulki amma bisa ƙa'idojin shari'a. Jihadin Shehu ba kawai ya kawo sauyi a mulki ba, ya sake fasalin tunanin al'umma, ya mayar da ilimi, gaskiya da adalci shine ginshiƙin rayuwa. Bayan jihadi, an kafa madarasai da makarantun Alkur'ani a Zazzau. Malamai suka zama jagororin al'umma, kuma sarakuna suka nemi shawarwarinsu wajen mulki da hukunci. Zazzau ta zama wuri da ake mutunta malamai da masu ilimi, har ma aka fara gina tsangayu da makarantun allo da suka zama tushen ilimi a arewacin Najeriya gaba ɗaya. A wannan lokaci ne Zariya ta fara fitowa a matsayin cibiyar musulunci da ilimi. Zazzau ta zama tamkar hasken fitila, tana haskawa ga sauran garuruwa, tana yada ilimi, addini da natsuwa. Tarihin kowace al'umma baya cika idan ba ambaci lokacin da ta gamu da canjin da bata da iko da shi ba. A ƙasar Zazzau, irin wannan canjin ya faru ne a farkon ƙarni na 20, lokacin da turawan mulkin mallaka na Birtaniya suka iso ƙasar Hausa, suna neman iko da arziki. Turawa sun ga Afirkanmu a mafarki har suka neme mu, aiki yau suka same mu, domin himma da yawan ilimuwa suka sadu da sababbin ƙauye. Bayan nasarar da turawa suka samu a kudancin Najeriya, sai suka ɗauki hankalinsu zuwa arewacin Najeriya. Sun kafa sansanoni, sun aika da jami'ansu suna neman karɓar mulki daga sarakunan gargajiya ta hanyar yarjejeniya da aka kira da indirect rule a Turanci. Wato sarki zai ci gaba da zama a matsayin shi na sarki, amma ikon ƙarshe
da yanke hukunci yana hannun Turawa. A shekara ta 1902, Turawa suka isa ƙasar Zazzau. A lokacin sarkin Zazzau Kwasau shine ke mulki, mutum mai hangen nesa da kishin ƙasa. Amma saboda ya ƙi amincewa da dukkan buƙatun Turawa da suka shiga cikin harkokin masarautarsa, aka tsige shi daga kan mulki. Wannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan al'amuran da suka nuna yadda Zazzau ta tsaya da kimarta ta fuskanci Turawan mulkin mallaka. Mulkin mallaka ya kawo sauyi mai girma, ya kawo tsarin sabuwar gwamnati, sabbin dokoki da sabuwar hanyar karatu, amma kuma ya lalata wasu ginshiƙan da al'ummar Zazzau suka gina tsawon ƙarni da suka shuɗe. Bayan an tsige Kwasau, Turawa suka kafa sabon tsarin mulki da ya haɗa gargajiyanci da har da tsarinsu na Turanci. An kafa ofishoshin gwamnati, kotun yanke hukunci har da makarantu. A wannan lokacin ne garin Zariya ya fara shiga cikin tsarin zamani da gidajen gwamnati, kasuwanni da hanyoyi. An kuma kafa railway, watan titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Legas, wanda ya wuce ta Zariya. Ya mai da cibiyar watan Zariya wurin sufuri da kasuwanci a arewacin Najeriya. Mutanen Zazzau suka fara hulɗa da Turawa, suka fara koyon sabuwar hanyar gudanar da gwamnati da karatu. Amma wannan ci gaba ya zo ne da tsarin tasirin addini da al'adu, domin Turawa sun shigo da tsarin nasara bisa ra'ayinsu, suka rage tasirin malamai da masarautu a idon al'ummar Zazzau. Zuwan Turawa ya kawo tambaya ga tsarin daular Musulunci. An rage ikon sarakuna, an daidaita ikon addini da na gwamnati, kuma an fara koyar da sabuwar hanyar karatu, karatun boko kenan. Wasu malamai sun ɗauka wannan saɓani ne da addini, yayin da wasu suka ga wannan ai dama ce domin ci gaba. Zazzau ta tsaya gaban ƙalubale tsakanin riƙo da addini da karɓar ilimin zamani, amma hikimar sarakuna da malamai ta tabbatar da cewa ƙasar ta ci gaba ba tare da rasa asalinta ba. Daga wannan lokaci, Zazzau ta zama ɗaya daga cikin muhimman garurukan Arewa a ƙarƙashin tutar Birtaniya. Fadar ta ci gaba da zama babban matattaran ilimi. Sarakuna suka amince da sabon zamani, suka haɗa malamai da 'yan kasuwa wajen tabbatar da ci gaba. An fara gina makarantu a Zariya, kamar Zariya Middle School, wacce daga bisani ta fidda fitattun malamai da shugabanni a faɗin Arewa. Rayuwa ta fara sauyawa daga tsarin gargajiya zuwa tsarin zamani. Ko da yake Turawa sun zo da mulki, mutanen Zazzau sun nuna cewa al'ada da addini ba sa ɓacewa idan ana tsayawa a kansu da gaskiya. A yau, Zazzau ta zauna tamkar ginshiƙin tarihi a tsakiyar Najeriya. Tsohuwar masarautar da ta shafa ƙarni tana sarauta, ta tsallake lokutan gwagwarmaya, jihadi da mulkin mallaka, ta kuma shiga sabuwar duniya mai cike da ci gaba, fasaha da ilimi. Masarautar Zazzau ta ci gaba da girmama tsarin sarauta wanda ake gado daga bisa ƙa'idojin daular Musulunci. Sarkin Zazzau, wanda ake kira mai martaba, wanda shi ke jagorancin masarautar, shine wakilin masarauta a yau, mai kula da ƙasa, ci gaba da kare mutuncin mutanen Zazzau. Fadar Zazzau ta zama cibiyar haɗin kai tsakanin gargajiya da zamani. Ana karɓar baƙi daga sassan duniya, ana gudanar da al'amuran al'umma cikin mutunci. A fadar akwai manyan masu mukamai da ke riƙe da sunaye da suka jima a tarihin Zazzau, kamar su Galadima, Makama, Madaki, Magajin gari da sauran manyan hakimai. Duk da sauye-sauyen duniya, masarautar Zazzau ta tabbatar da cewa gado da daraja suna ci gaba da kasancewa hasken
rayuwa. A yau, Zariya ta zama ɗaya daga cikin muhimman birane a Najeriya da ke ɗauke da manyan cibiyoyin ilimi. A nan ne aka kafa Jami'ar Ahmadu Bello a shekarar 1962, ɗaya daga cikin manyan jami'o'i da muke da su a nahiyar Afirka. Jami'ar ta zama cibiyar ilimi da bincike, tana jan hankalin ɗalibai daga kowane ɓangare na ƙasa da ƙasashen waje. Wannan ya tabbatar da cewa tun daga lokacin malamai na farko har zuwa wannan zamani, Zazzau ta kasance gidan ilimi, gidan tunani, gidan fikira, kimiyya na zamanance. Rayuwar al'ummar Zazzau cike take da al'adu masu kima, kamar irin su raye-rayen gargajiya kamar sharo, dambe da kalangu suna nuna fikira da fasaha. Gine-ginen gargajiya kamar katangan Zariya, ƙofar Kibu da ƙofar Doka suna tuna da ƙarni na tarihi da suka shuɗe. Ƙasaitaccen kayan gargajiya, tufafi da zane-zane na Zazzau suna nuna asalin Hausa da ƙarewar masunta maza da mata. A Zazzau, al'adu ba wai kayan tarihi ba ne, su ne hoto na rayuwa. Ana gadon su daga uba zuwa ɗa, daga uwa zuwa ‘ya, cikin mutunci da alfahari. Addinin Musulunci ya ci gaba da kasancewa ginshiƙin zaman lafiya a Zazzau. Masallatai da makarantun Islamiyu suna cike da ɗalibai, malamai suna koyarwa da darussa kamar yadda aka yi ƙarni da ƙarni a baya. Kuma duk da kasancewar addinai daban-daban, ana gudanar da rayuwa cikin haƙuri, mutunci da haɗin kai. Abin da ya sha Zazzau ke da kwanciyar hankali da mutunci a idon duniya kenan. A yau, Zariya ta zama birni mai haɗe da tsohon tarihi da na zamani. An gina sabbin gidaje, manyan tituna, asibitoci, har da jami'o'i da kasuwanni. Mutanen Zazzau suna riƙe da ɗabi'un mutunci, gaskiya da kishin ƙasa. An samu jagororin malamai, injiniyoyi, likitoci, 'yan siyasa, duk suna ɗaukan darasi daga tarihi don ci gaba da gina al'umma mai ɗorewa. Zazzau ba wai kawai masarauta ce ba, ƙasa ce mai rai, al'umma ce mai gado da tarihi da ke daɗa sabunta kowace rana, daga zamanin gunguma har zuwa kan bakwaturinku, zuwa jihadin shehu, zuwa mulkin turawa, har zuwa yau. Zazzau ta tsaya daram, tana haskawa kamar tauraro a tsakiyar Arewa. Wanda bai san tarihi ba zai gane darajar gado ba. Zazzau ta koya mana cewa ilimi, adalci da mutunci su ne ginshiƙin rayuwa. Tarihinta gado ne, amma kuma kira ne domin kowa ya tsaya akan gaskiya, ya kare asali, ya gina gaban shi. Wannan shine takaitaccen tarihin Zazzau. Domin samun wasu ƙayatattun labarai wanda suke cike da hikima, ku yi following ɗinmu akan manhajar yanar gizo kamar su Facebook, YouTube da kuma TikTok, wanda duka suna ɗauke da suna tarihi.ng. Sannan ku danna like, ku ƙara sharing domin wasu su masu amfana. Mun gode da ziyartar channel ɗin namu mai suna tarihi.ng. Sai kun ji mu a labarinmu na gaba.